wannan ya ce me hukuncin sallan da ake faɗi ga azumi a ce daren farko raka'a kaza sallama kaza dare na biyu raka'a kaza a to ba gashi an saka kai ta salloli ba an kadaitar da kai ne a cikin aikin alkhairi tunda dai sallah aka ce Allah za ka yi ma akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban kuma malamai sun yi kusan ijma'i cewa ba sharadi bane sai an haɗu akan adadin raka'o'i har ibnu taymiya da aka san shi da sabawa da malamai a cikin masail irin waɗannan da yawa ya yarda cewa ko kai 20 ko kai 40 duk ɗaya ne to saboda haka idan wani ya zo ya ce maka kai raka'a kaza daren farko kai raka'a kaza dare na biyu ai ba wani illa bane ya ƙara maka ne dan ka ƙara kokari a himma amma inda illa zai zo ya ce annabi ya ce to ko da ya ce annabi ya ce sai kai aikin amma ka ce a'a hadisi dai bai inganta ba amma aikin zan yi kar ka ce annabi bai ce ba zan yi ba a'a an yi ba a yi ba ai annabi ya yi umarni da aikin alkhairi wa fa'alul khaira saboda haka aikin alkhairi ne amma bai inganta a hadisi ba ko mun sani a dai babin at-targhib wa tarhib ya malamai suke mu'amala da hadisai ko da an ce ma hadisan ne masu rauni so wannan yana da muhimmanci idan dai sallah ce aka ce kai sai kai ta sallah illa dai in an ce ga wani lada muayyan shi kanshi wajen faɗin ladan wannan zan yi bayanin shi daga baya saboda lokaci wato ya me yasa malamai za ka ce wanda ya kaza yana lada dubu ko yana lada kaza zan yi bayani insha Allah ba mai bada lada sai Allah sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai iya cewa abu kaza yi attachin lada ga wata ibada sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tauqifi ne amma malamai suka yi istinbati daga hadisai sai su attachin ladan amma asali sun ciro daga wani hadisi amma ba mai faɗin lada sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne ya sami tarawihi raka'a biyu ko zai iya cika bai zai hana zai cika abin da ya bai samu ba daga baya mutum ne tashi zai sauri sai ya ki duba agogo domin yana tunanin ya makara to ya sha ruwa sai ya duba agogo kuma sai ya ga ashe ya makara to ya danganta da tunanin idan tunanin zato mai karfi ne na wanda ya kusa ya zama yaƙini cewa ya makara gari ya waye amma duk da haka ya ki duba agogo ya wannan ganganci ne ya sha ruwa da gangan amma idan saboda sauri ne ko yana tunanin kar ya zo ya duba ya ga ya makara bai samu ya yi sahur ba sai ya sha ruwa sai ya ga kuma ya makara din to wannan za a ɗauke shi a babin kuskure zai yi rama azumi ɗaya